Tsaro ko kasancewar Najeriya ta kusan kaiwa makura a bashin za ta iya karɓa a bankin duniya da irinsu IMF da kuma sauransu? A satin da ya gabata ne dai bankin duniya ya fitar da wata ƙididdiga a inda yake cewa da za a raba bashin da ake bin Najeriya akan 'yan ƙasar kowa sai ya bada naira 24,000 sannan za a iya biyan bashin da ake bin Najeriya. Sannan kuma dai a satin da ya gabata ne idan za mu iya tunawa aka sa Najeriya a jerin ƙasashe guda 10 waɗanda bashi ya musu kanta, ma'ana bashi ya yi wa Najeriya katutu kenan. Muna cikin top 10, muna kan tebul ɗin daga kan na 1 zuwa na 10 muna ciki. To amma kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu? Idan an karɓo waɗannan kuɗaɗe muna gani a ƙasa? Cin bashi dai ba illa ba ne, amma me za a yi da bashin? Kuma ana yin abin da ya kamata da bashin? To Allah sa mu dace. Allah fitar da Najeriya ka wani halin da ke ciki. Kar ka manta a ƙarshe, muna buƙatar ka danna mana subscribe. Idan kuma tun abu ka subscribing, muna so ka danna like ka share bidiyo, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Domin haka zai baka dama muna yin posting ka samu bidiyon mu. Mun gode.